inna lillahi wa inna ilaihi raji'un annobar karancin abinci ta barke a kasar Niger biyo bayan takunkumin daga kasashen ECOWAS suka sake mata hakan ya haddasa karancin abinci musamman a kasar Niger wadda ta dogara da wato kasar Nigeria da kuma sauran makautanta wadda sanadiyar takunkumin da kasashen ECOWAS suka saka mata ya jeba wato talakawan Niger cikin karancin abinci ku biyo wa wannan bidiyo namu inda za ku samu cikakken bayani game da wannan matsalar da ta faru a kasar Niger a kokarin magance tasirin takunkuman kungiyar ECOWAS ko CEDEAO da suka sai yawo Niger bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli wanda ya haifar da karancin cimaka da kuma tsadar sa gwamnatin mulkin sojin Niger ta rage kaso 25 cikin 100 na kuɗin shigo da kayan abinci ga ƴan kasuwa sai dai duk da matakin har yanzu ana fuskantar karancin abincin da ma sauran kayayyakin buƙatu yau da kullum musamman shinkafa da ke matsayin jigo abincin da mafi yawan al'ummar Niger ke amfani da ita Alhaji Habu Ali shine mataimakin shugaban kungiyar ƴan kasuwa na Niger gwamnati ta yi kokari tunda kaga dai wajen shinkafa an rage wajen jika 20 ga ton wanda aka rage da sauran kayayyaki waɗanda gwamnati take jagora in motoci suka zo daga Burkina zakwa Niger yanzu shinkafa ta kai kamar jika 17 har jika 18 ya kamata a dauki mataki na kwara duk kayan da za su zo a kun wannan rage kuɗi sai za su zo duka saboda yanzu ka kayan na Benin ma ta gewara zuwa ake a doko su a biyo da su togo a wuce a zo Burkina a wuce al'umma na cikin halin kunci sakamakon tsadar kayan abincin inda ake sayar da buhun shinkafa akan farashi jikka 15 zuwa sama a cewar wasu magidanta a Agadez sunana Malam Musa Maman na je na sayi shinkafa abin da har yanzu bai sayo ba shinkafa wanda take jikka 15 ta komo a yanzu yin jikka 15 haƙiƙa a sama kuma yanzu wanda take shiga 15 yanzu ita ce take shiga 18 kaga ina za mu da wanga bala'i abin gaskiya mu san ta inda za mu kama shi ba talaka ne shafuwa balle cinkawa sunana Bashar kaya dai gaskiya suna da tsada wannan ragin dai da an kai har yanzu dai bai fara aiki ba mu sani ba ga ce maka ta gaba da za ta zo a sai fara aiki ko kuwa shi dai har yanzu dai ba mu ga wani canji a bisa kaya ba shinkafa dai akwai daga 15 16 17 kai haka dai muke sayen shinkafa to sai dai kungiyoyin da ke yaki da tsadar rayuwa a Niger kira suka yi ga gwamnatin mulkin sojin domin su sanya ido sosai akan ƴan kasuwa don ganin cewa ba a kuntatawa talakawa ba Muhammad Abubakar shugaban ADDC wadata reshen jihar Agadez ya kamata a ce kuma bancin ta dauki matakin na farko ita gwamnatin ta bi sau da kaba ta gani matakin raguwa nan da ta yi iske waɗanda aka margo su suna aiki da wannan raguwar talakawa na cin ribar wannan raguwar da aka ma manyan ƴan kasuwa idan ko talaka ba shinta kenan gwamnati ce ta san matakin da dauka kenan tunda gwamnati ya yi taki guda ya kamata ƴan kasuwa su ma a gana su ne biya su shine cewa wan gaban san fursinkin da ake rige su tax na abun gan fas kenan ya kamata a ce a kasa talaka su fito suna cewa su ma ai a kasa sun gani to amma abin da ba haka ba kenan dai idan gwamnati ya musu ragowa kuma ya bi sau da kafa gwamnatin mulkin sojin dai ta kafa wani sabon kwamitin da zai rika sanya ido ga ƴan kasuwa wanda burin sa shine duba iri yadda ake sayar da abinci a kasuwannin kasar to sai dai ƴan kasuwar na ganin haramcin fitar da shinkafa da kasar India ta yi ne ya shafi wasu kasashe ciki har da Niger Hamid Mahmud to jama'a da haka dai muka kawo ƙarshen wannan labarin domin kula alaka da channel tawo mai albarka mai suna labaran hantsi da alaka da kuma ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin fa da haka ne za mu samu damar sadar ku sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora su cigaba da kasancewa tare da labaran hantsi TV sannan kuma idan za ku iya bamu ra'ayinku a ƙarƙashin comment section na wannan video namu.